kansa rabba dan shi yake bana abinci a kullum bai gajiyawa. Allah mun kuma mun gode ma da ka ba mu fitaccen sarki Alhaji Ahmadu mai alfarma. Dawi suka taka sannu a tafiyarka daban da ta yara. Sarkin Zazzau mai alfarma yanzu sani yake gaida karai ya daɗe mai sangayin girma a ƙasar mu ta lardin Zazzau, lallai ka zama mai alfarma. Jimina mai gora marayu Alhaji Ahmadu mai alfarma, a nahiya babu irin ka. Allah yi maka sarkin Zazzau, Allah maka ƙarin kwana Alhaji Ahmadu mai alfarma. Alhaji na Huba Male Allah ya kai haske kabarinsa, Allah jikansu ya kyauta gushewa. Sarkin Zazzau mai alfarma yanzu sani yake gaida karai ya daɗe mai sangayin girma a ƙasar mu ta lardin Zazzau, lallai ka zama mai alfarma. Sarki mai san talakawa ƙofofin Zazzau sun dawo, baya mai goyon marayu har ma masu iyaye naji. Malam Ahmadu Nuhu ne Bamale Allah ya ƙaro girma, Malam Nasiru Rufa'i ni ne sani nake gaida ka. Gwamna mai san talakawa ai maƙiyanka ba za su iya ba. Sarkin Zazzau mai alfarma yanzu sani yake gaida karai ya daɗe mai sangayin girma a ƙasar mu ta lardin Zazzau, lallai ka zama mai alfarma. Azam Dawisu a Zazzau ai tafiyarka abin burgewa, mai Zazzau babu irin ka. Malam Ahmadu ne mai Zazzau, a Zazzau an sha taro har sarki na Kano duk sun zo. Ni ma sani SAD taron tabbas ya burge ni. Sarkin